To in masu tambaya suna shirye za mu fara. Muna da loudspeaker na gaba an ware shi wa maza. Akwai ɗaya tsakiya, ɗaya kuma na ɓangaren ƙarshe. Guda uku ne in kun lura da kyau. Ga na ɗaya, ga na biyu, ga kuma na uku. Wato ga jinsin mata ga ɗaya a tsakiya wanda yake nan a gabana. Ga kuma wani na matan ma a ɓangare na damana. Dukansu dai ga su a gabana. To amma yanzu bari mu fara. Tambayan farko loudspeaker ɓangare na hagu. Da fari Dr. Naik, ina matukar murnan tsayawa a gabanka. Na ga program ɗinka a tashar ka ta Peace TV da dama, kuma ina ganin kana gamsar da ni sosai. Za mu iya jin sunanka? Sunana Mahesh Mustika, kuma ina karanta dakta ne a bangaren philosophy a Mumbai University. Wato tambaya ta dai ita ce, ina so in san menene ma'anan rai wato ruhi a addinin Islam. Domin a mahangan addinin Hindu da rai da ruhi daban suke, to amma a wasu mahangan addinan da rai da ruhi dukansu abu ɗaya ne. To dai tambaya ta farko shine menene rai a fahimtar addinin Islam. To tambaya ta biyu shine menene dangantakan da ke tsakanin rai da jiki, kuma shin bayan mutuwa ruhi yana barin jiki ne? To ina so a bambanta mun tsakani. To kaga tambayan mai harce biyu ne, menene rai, menene kuma dangantakansu da jiki, kuma me ke faruwa da su bayan mutuwa. Nagode. Dan uwa yayi tambaya, yace menene matsayin ruhi a addinin Islam, kuma menene dangantakan ruhi da kuma gangan jikin dan adam, kuma me yake faruwa da ruhi bayan mutuwa. To wannan shine tambayan da yayi. To dangane da bayani na ruhi shine babban madogara na jikin dan adam, kuma shine mafi mahimmanci a halittun da Allah subhanahu wata'ala yayi. Wato misali, babban bambance-bambance da ke tsakanin ɗan adam shine ruhi, kuma shine abin da yake ragewa ko da bayan mutum ya mutu, amma zan yi bayanin wannan dalla-dalla daga baya. To dangane da bayani na ilimin kimiyya bai yi bayani akan ruhi ba. To ilimin kimiyya bai kai wannan matsayin ba, har ta inda zai zurfafa bayani akan asalin menene wato ruhi. Amma akwai wasu bincike da kimiyya ta yi akan bayan duk wani abu mai rai in ya mutu. Misali, kamar wata dabba ta mutu, idan ka danganta ta da ɗan adam, idan dabba ta mutu, wato daga zaran bayan ta mutu babu bambanci a nauyinta. To amma in kai bincike akan nauyin ɗan adam idan ya mutu, wato da zaran ya mutu rayuwa ya fita daga jikin shi, nan take akan samu raguwan nauyi. To hakan yake bayyana cewa akwai wani abu da gawan ɗan adam take rasawa da zaran ta mutu. To amma matsayin kimiyya bai kai har can ba, da har za ta yi bayani akan menene asalin ruhi shine ginshiki na dan adam. Kuma Qur'ani yayi magana a suratul Ali Imran sura na 3 aya na 185. Allah ya ce, kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai dole za ta dandani mutuwa. To rayuwar wannan duniyan gwaji ne ma rayuwar lahira. Kuma Allah ya faɗa a Qur'ani a suratul Mulk sura na 67 aya na 2, allazi khalaqal mauta wal hayata, akan Allah ya halicci rayuwa da mutuwa saboda ya gwada waye ya fi aikin kwarai a cikinku. To wannan rayuwan gwaji ne domin ranar kiyama, kuma kowace rai dole za ta ɗanɗani mutuwa. To da zarar mutum ya mutu, wannan ruhin shi za a cire shi. To amma a ranar tashin kiyama, ranar za a tada kowa da kowa. To sai ya dangane da ayyukan kyau da na kuma muni da ya yi. Allah maɗaukaki a ranar kiyama shine maliki yawmiddin, shine mamallakin ranar sakamako. Dangane da yadda ka ci jarabawanka a na rayuwanka na wannan duniyan, dogaro da wannan sai rayuwanka ya kasance za ka je wuta ne ko kuma aljanna. To ruhi yakan bar jiki, shi baya mutuwa amma yana ɗanɗana wannan mutuwan, wato zafin ɗanɗanan mutuwa. To dangantakar ruhi da jiki shine ake samun ɗan adam. To amma a ranar tashin kiyama za a baka sabon gangan jiki, kuma ruhinka zai tsira. To dangane da karfin imani da kyawawan ayyukanka sai ka je wuta ko aljanna. Da fatan na amsa tambayanka. To shin da zuciya da ruhi ɗaya ne? Dan uwa ya ce da ruhi da tunanin dan adam shin abu ɗaya ne? Nace a'a. Kaga shi tunani ba a ganin sa. Da zan tambaye ka ina tunaninka yake, zaka fara tunani shin yana kwakwalwa ne? To kalma ne da ba a ganin ta, kaman ka ce ka kiyayi damuwanka. To misali in muka ɗauki tunani kuma muka ce dan adam na da matsalan kwakwalwa, to kaga ba muna nufin wai tunani na kwakwalwa bane, amma da bambanci. To kaga kalma na tunani ba a ganin sa, ni ban san a ina tunani yake ba. To amma da an yi magana akan tunani akan fara tunanin kwakwalwa ne, amma dai kalma ce da ba a ganin ta. Ina ganin na amsa tambayan. Nagode.